DJ Sauti and the Big. Bayanan Yayadin ne zan sake jaddada muku masu taken a yau gari ya waye. Muna masu cike da alhinin juna kafin ya zayyana min abin da ke a cikin ransa wanda ya ɓoye. Ya duban ya ce da ni abin da zan faɗa miki a yanzu bayanan mama ne zai makaran tsaye. Ya fara da cewa duk rayuwar da babu taimako a cikinta tamkar mutuwa ce a raye. Sannan na sani cewa a yanzu na ɗaura ɗamararin rayuwata ne tamkar babu iyaye. Alƙawari ne wanda ba sai na ce na ɗauka ba na Allah ya kiyaye. Ya sake jaddada jan kunne na da bibiye-bibiyenmu da wasu muke yi irin na ƙawaye. Sannan a duk inda na kasance na daure har na bar gurin kowa na sha'awar sake gani na a raye. Kalaman Yayadin sun ratsa zuciyata har sai da sun kasa idanu zub da hawaye. Yayadin ya fama ni da kalmarsa ta ƙarshe wadda ya furta min ta adon tafiya sai da waiwaye.